Kun san labarin wannan kabilan da mata suke cin shegen duka kafin a aure su? Da farko dai wannan kabilun sunan Sahama, a zuwa samiti da aka kidayan su ba su wuce mutum 46,000 ba. Bayan nan kuma mutane sun tarihin wannan kabilan sosai na kasar Ethiopia. Bari ba ku labarin tun daga farko yadda matan nan suke cin shegen duka kafin a aure su. Al'adan wannan kabilan wato Hama kenan. Kafin namiji a aure mace sai ya tsallake shanaye guda 30 zuwa shanaye guda 40. In dai namiji ya tsallake wannan shanayen ba shi ba aure har abada. To a cikin mazajen da wanda suka tsallaka wannan shanayen guda 30 zuwa 40 ba ma su ce su zaɓa matan da suke so ba, su da kansu matan za su zo da bulala da za a dake su kawo wannan namijin da ya tsallake sadin nan domin ya buge su. Dalilin ko da yasa namiji yake dukan wannan matan domin ya aure su shine idan ya buge su nan irin radadin dukan da zai musu za su jure irin ko da ya aure duk abin da namiji zai mace ba zai sa ta jawo shi ba. Kuma bayan nan kuna namijin ya buge matan shi sun yi aure ba shi zai hana ya ƙara aure ba, irin mata ɗaya mata biyu mata uku zuwa ma mata 5 zuwa sama ma da haka. Kamar yadda kuke gani a bidiyon nan ko wannan ita ne mata ta farko wanda za ku ga wani abu a wuyanta. Wannan abu da kuke gani a wuyanta ko da ice suka yi shi, mata ta farko ne kawai take sawa, mata ta biyu kuwa shi za ku ga kamar wani karfe ba san da me suka hada shi ba dai ta taba sa wannan abin da na icen nan ba. To kun ji labarin wannan kabilan, amma fa gaskiya tausaya mu wannan matan ga cin duka sannan kuma ga kishiya. Sannan da bangaren mata Hausawa ku ci kaza ranar bikin ku sannan saboda samun waje ku ce ba za muku kishiya ba. Ina ma a ce al'adar iri ɗaya da wannan kabilun da sai dai ku ci duka wallahi ba dai ku ci kaza ba.